To ni dai ina gida bayan sallar asar sai aka yi tanga-tanga. To ana tangantaga ana ta guje-guje ana wucewa sai wasu ka zo da mota ko civic ce baka a farfashe suka ce suna neman hanyar Air Force Base ne. Sai kuma ga a aika mun ma kristoci ne. Na ce to za mu Air Force Base ba zai muku ba. Sai na buɗe musu gate na ce shigo gidana. Na'am. Sai suka shigo cikin gidana suka yi parking motar su suka shiga falo na sai ga saunar da su. Dan kuma ne dauki fara tunanin me ya kamata a yi. Hankalinsu sai na ga a tashi. Su matan dai da farko dai iyali na suka canza musu kaya. Suka samu a super kyau za su bace don irin babu daɗi kwarai. Daga nan haka sai na majami'an tsaro waya. Kafin jami'an tsaro su zo, labari ya bazu an ce na ɓoye wasu kristoci. Wannan ya sa matasa suka gungu suka shigo gidana za su yi a manna. Allah ya taimaka daga kiran jami'an tsaro zuwa isowansu bai ɓata lokaci ba. Suka zo aka ɗan harbe-harbe da sauransu aka fasa wannan gungu. Sakamakon ganin makaman da matasa suke rike da shi da auren su shigo da shi da ɗaki na kuma ta faɗi ta suma. To nan kuma da jami'an tsaron da mu ko muna kanta muka samu jami'an tsaron kuma suka zo suka zagaya aka je aka ɗauko su aka tabbata su suna Air Force Base. Ita ma kanta da ɗakin nawa ta farfaɗo su muka yi ta asibiti. To kafin 'yan sandan su shigo su waɗannan matasan me suka yi a kan gidanka? Su ga to an gaya musu sai suka zo daga wata unguwa ba 'yan unguwan ba ne daga wata unguwa suka zo. Abin da nake zargi sun ji labari ne suka yi gungu kamar 20 zuwa 30 suka shigo gida. Wanda waɗansu suka gani wanda ban gani ba gaskiya aka ce sun fahimsu sun tsaya kuma daga baya wajen masallaci suna jira su ji. Suka ce bari a duba mota ai za a gane amma motar musulmi ne. Suka bincike motar ba su ga komai ba. Waɗansu suna cewa a tafi waɗansu suna cewa a tsaya a daidai wannan ƙarni sai Allah ya kawo jami'an tsaro 'yan sanda. Da yan vigilante service na jihar Kaduna. Irin wannan abin na ceton waɗanda ba su ji ba ba su gani ba daga masu kai hare-hare a rikitan ƙabilanci da addini. Na'am. Ya sa an karrama wani limami a jihar Filato. Ban sani ba wannan ne ya baka ƙwarin gwiwar yin hakan? To ni mutum ne mai yawo wurare daban-daban ina ganin da al'amura suke faruwa. Akwai inda za ka je baka da gata baka da kowa sai gatan Allah kuma bayan haka. Mu kanmu namu suna waɗansu wurare yanda aka ce za a yi motsa a nan za a yi namu a can babu daɗi kuma a ce mutum bai je bai gani ba a kama shi a kashe bai yi waɗannan suna son su bar gari ne sun biyo hanyar tafi Abuja. Ina ganin ceton rayukansu zai ƙara sa musu jin daɗi da ƙoƙarin tunanin zaman lafiya su ma a gaba yi ma wani irin haka in Allah ya sa sun samu haɗuwa da shi. Da wannan abin da ya faru ya kare za a ce ya kare muku ƙwarin gwiwar sake yin hakan a gaba ko yaya? Ni na ɗaukan makai na za a iya ƙona min gida a ƙona min mota ko a ƙona motar su da turai ta amma buƙata na ko da za a yi haka na san Allah ya kaddara haka Allah ya tsare ni in ce kira ito so da wannan ni ya ƙara ƙarfin gwiwa kuma na ji daɗi musamman ma yanda jami'an tsaro suka bani haɗin kai suka zo da yawa